Hali na kawaye kwai muni bara na gaya ma, da sun yi ziga kan matar ka da ta ɗauka ka sha haushi. Hali na kawaye kwai muni ni na rike wannan, da sun yi ziga kan matar ka da ta ɗauka ta sha haushi. Isa maganar da nake yi mata faro a kaina, ina da budurwa wanda na sa zuci da kaina, ina mata tsantsar soyayya cikin ruhina. Kawaye na ta suna ta ziga ta guna yau ta ja baya. Abinda nake so kai nazari a kansa ka duba, ko dama kana da budurwa wacce gunta karama, da yadda take kaunar ka a rai ta gwara ka duba. Kawaye sun yi ziga a gare ta ta yi malin kwange. Wallahi hali na kawaye yayi muni sosai, ya zaga cikin jama'a ya saki reshe sosai. Na gana akan muninsa ya kashe aure sosai, yakan hana auren soyayyar da an ka gina ta akan gaske. Gini a sani na tun fari yakan biɗi zane, biye wasu gata kawaye kam hakan aibu ne. Kuyo nazari da tunani ni ina jan kunne, duk wacce ta bare shekar ce ko za ta ice wa gidan ganye. Hakan maganar ka take ni ma umar shaida ne, wanda ya cuci masoyinsa ya kan koka ne, domin ita keken bera mai hawan tagara ne. Gada ta zare kowa hauta da ta tsinki sai ya faɗo. Da gudu sai dan doki ba dan akuya ba, ku lura ku gane yin sharri ba aikin yi ba. Macen da ta ɗauki ziga ta kawa ba za ta haiba, karshe ta la'anta mafarinta in ta ya kan tayo gwari. Ina shaida halin kirki mai shi ba zai sauya ba, shi kuma macuci ba zai girba alkairi ba. Hakan ya saka ko an cutan ba zan rama ba, domin ko umarnin imani da Allah ke yi mun komai.